danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. وقال سفيان الثوري yace man anfaqa al-harama fi ta'ati kaman duk wanda ya dauko dukiyar haram yayi aikin alheri da ita kaji matsayinsa kaman dahara thawb bil bawli kama wanda ya dauko fitsari ne wai yake mai tsarki yake tsarkake rigansa da fitsari yanzu me yi kenan aga ya zama ballalar ɗinu bullai kenan tabo ne ya kwabe sai ka ƙara mai ruwa kaga ya zai zama zai dama kenan ko wanda ya ɗauko dukiyan haram ya alheri da ita to kaman ya ɗauko fitsari ne yake tsarkake rigan shi da shi wasaubu la yutahhiruhu illa alma kuma sanannen abu ne riga bai tarkakuwa sai da me sai da ruwa wadhanbu la yukaffiruhu illa alhalal kuma zunubinka ba abin da ke kankare zunubinka sai halal wanda ya gane wannan karatun shi yasa idan muna magana akan abin da ya shafi haram sai ga wasu mutane ba sa fahimtar karatun da kyau amma ana ganin tun da dama ana ta ce kuce an zo kan gaba to gata a fili karara wanda ya je hanyar shi da yake neman kuɗi ba halal ba ne kwata ba ta halalai sai samunta ba sai ɗauko kuɗaɗen sai ya zo ya ce gashi ya ɗauki nauyin gina masallaci wannan dukiyar da ya ciye da ita don gina masallaci ba za ta amfane shi ba ko na miskala zarra ba ruwan Allah da ita ko ya ɗauko dukiyayin ya bayar da ita don mutane su yi aikin hajji kuma haram ne hanyar da ya nemi dukiyar Allah bai yadda da hanyar ba to wannan dukiyar ba za ta amfane shi da komai ba hasali ya tuba ya bar wannan aikin ta haram ya fi alheri da ke dukiyar baya da ita aiki alheri da ita za a ga gaman jama'a sun yi karatu ko gaman sun fahimci addini sai matsala ta taso sai gane jama'a shi ba sun komai ba dole ka'ida ce ta addini inna allaha ta'ala tayyib la yaqbalu illa tayyiban Allah ta'ala mai tsarki ne bi an san tarkace Allah baya an san tarkace duk abinda Allah ya amsa Allah mai zai da dukiyan haram bayan ga masu halaliya suna yi ma Allah abubuwan da ya dace mai zai da dukiya ba abinda Allah yake bukata da ita mutanen da suke rige-rige a wanda za a ga dukiyar da yake neman haram ne hanyar da yake neman ta Allah bai da ita ba amma wasu saboda ya samu kasan mutane su kuma fa abinda suke dubawa shine mai kai da dukiyar ba wai ta hanyar da ka nemo da dukiyar ba bai ma kamata a yaba mu mutumin da an san hanyar da yake neman dukiyarsa haram ne ba wadda ya aiki alheri a yaba masa abin babban yabo a gare shi shine in ya tuba shine abin da za a yaba masa ya bar aikin mun sha kawo wannan misalin anan yana daga cikin abin da ya hana mu ci gaba da samun nasara a rayuwa shi da ya zama cewa wayanda suke kawo dukiya suke ba wa mutane fa komin rashin kirkinsa mutumin kirki ne ko da dukiyar da yake samuwa ta hanyar banza ne ana so a gyaru to abinda ka samu ta hanyar banza sai a ce ba a so saboda abinda kake samuwa ta hanyar banza ne ba musar shi kada so mu so sai ka ji ka tsarkake hanyar da kake samu kudin wannan shine abin da ya kamata mutane su dauka amma mutane suna lura kai waye yazo kai kaza waya mutu ya tashi kaza shi fa Allah baya amsan tarkace yana fada wannan magana shi yasa lan tastaqimu umurna hatta naqula lil muhsin ahsanta walil musii asata al'amuran ba za su daidaita ba har sai mun gaya mu wanda ya kyauta ka kyauta wanda bai kyauta mu ce baka kyauta ba sai abubuwa su daidaita amma idan ya zama to cewa mabarnata
masu yada fasadi a doron kasa wai su ne wai yau abin yabawa a duniya, abin kuzantawa. Mutane nawa ne suka yi irin aikin alheri kamar wannan, duk bai zama abin kuzantawa ba sai wannan. Kar mutane su zama wawaye ba su san menene addini ba. Allah baya bukatan targace, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya bukatan targace. Da haka wannan shine Allah ta'ala ka shirye da mu. To da haka sai yake cewa wa qala safyan sauri ko shine maka karanta, was-sawbu la yudahiru shine maka karanta. Wa qala Umar ko radiyallahu anhu, Umar Allah ya kara masa yadda yake cewa kunna nada'u tis'a a asharil halali makafatal wuqu'i fil harami. Mukan bar abubuwa guda 9 na halal dan kan mu fada ma haram guda daya, inji sayyidina Umar. Mu kuma yanzu mukan fada ma abubuwa 9 na haram ne mu bar halal wanda yake guda daya, mu kasa hakuri da guda daya. nawa ne za ka samu daga cikin matan magabata in mijinta zai fita daga gida sai ta cafko hannunsa da ce ina maka wasici da ka ji tsoron Allah, idan ka fita dinnan ka nemo halal komin karancinta ka kawo za mu haƙura da ita, amma haram komin yawanta mu yi haƙuri da ita kaka kawo zango sak akwai misa. Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.